Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin wani shirin mai taken mutum da rayuwarsa, shin sabu karɓar baƙuncin sarkin kasuwar maganin gargajiya na jihar Kano kuma shugaban cibiyar da ke nazari akan mutum da rayuwarsa, wato Alhaji Salisu Usman ɗan mai ganye. Ta cikin wannan shirin mai taken mutum da rayuwarsa daga wannan tashar mai suna AGM 7 TV. Adam yau ma kamar kullum ne ke tare da ku. Sarki Amadu masu kallo da sauraro muna barka da kasancewa da kai. Jama'a assalamu alaikum. Sarki mun ɗauko batutu akan masu ɗabi'ar gwaska. A makon da ya gabata kuma lokaci ya cin mana. Za a iya cewa a makon an yi shimfiɗa ne da kuma haska waɗansu daga cikin masu ɗabi'a ta gwaska. Daga ciki misalan da ka bayar akwai a cikin 'yan siyasa, akwai a cikin 'yan daba da ka bayyana gida-gida na su wannan masu classification na masu ɗabi'a ta gwaskaye da ka raba su gida uku. To sarki za mu so mu ɗora akan wannan ɗabi'a ta gwaska duba da haɗarin da take tattare da masu wannan ɗabi'a. Tunda mun taɓa fuskar 'yan siyasa, mun taɓa fuskar matan aure, mun taɓa fuskar 'yan daba da samari, yanzu ya kamata mu taɓa fuskar malamai na addini. Malamai ma akwai gwaskaye? To su waye suka haɗa Boko Haram? Baka ban amsa. Sai kuma nazarta wannan Ai duk mutumin da zai ce a kashe ka saboda ka saba da fahimtarsa ko addininsa ai gwaskaye. Saboda me ya kase ma uzuri, wannan fahimtar da ka saba ba wai ka saba da gangan ba ne, kai abin da ka fahimta a addini sai ce in baka bi nasa fahimtar ba to kai ba ma musulmi ba ne. Daga wannan sai ya ɗauko wata aya ya maƙala ya ce kawai wannan ayar ta ba shi daman ma in ya same ka ya kashe ka. Ba a gaban ka ake ba ne? Na'am, abin ne da mamaki sarki. To ai gwaskan kenan. Su kawai kamar sun ɗauki ran ɗan adam ne kamar ba shi da wani muhimmanci ko daraja a tare da su. Kuma suna ganin akan fahimtar su ko buƙatar su to su kashe ɗan adam ba komai ba ne. Ai bayan malamai kaga wannan ɓangaren ƙungiyoyi kenan na addini da za a ga mutum ya zo ya ɗau makami ko bindiga ko kuma ya zauna a kujerarsa ta wa'azi yana ba da fatawar wanda ya kaza a kashe shi. Kawai saboda dalilin ya saba da shi abin da ya fahimta da shi a cikin rayuwarsa ta addini. Kaga waɗannan su ma gwaska kenan ajin ƙungiyoyi na addini. Akwai gwaskaye kuma ajin malamai kamar na addu'a. Kuma shi ne za ka ji ana cewa malam gobe da nisa. Za ka ji ana cewa malam gobe da nisa. Wanda shi ko yaya wani abu ya haɗa ka da shi, to dama ya tanadi tsatsubarsa da tsufinsa da tsafinsa. Ko kuma yana da wani gungumemen aljani da zai kira ya kai ƙararka gurinsa. Shi kuma ya gaya masa sharaɗi ko ba ya gaya masa ba ya danganta da yadda wannan mutumin yake da wannan jinnin. Kawai so nake a je a kashe min wani ko a sabauta shi ko a ƙonar da dukiyarsa. Idan muna malamai ya isa ya taɓa mu lafiya. Shi ne za a ga wajejen wasu garuruwa a gabashin Najeriya nan. Za a ce ko mutuwa aka yi in gawar za ta kwana wani malami bai isa ya zo yi mata sallah ba. Yanzu sai ɗaya malamin ya kashe shi ko ya sabauta shi ko ya kore shi daga garin ai gwaska kenan. Ko yanka rago za a yi na suna. Haka ma ai akwai wasu masu magani irin na da akwai gwaskaye a cikinsu. Wanda idan yana zuwa gida yana aiki a gida. Ko na kaciya ko na aski ko na wani abu wallahi kai baka isa ka je kai ba. Kana yi sai ran gidan ya ɓaci ko kuma ranka ya ɓaci. To ai wannan duka akwai gwaskaye a ciki. Musamman mu masu magani. Hau ba ta je guri na ba gurin wane ta je to bari in kwaɓa abu. Ai ba wani rukunin al'umma. babu gwaska. So sai dai kowace al'umma gwaskan
akwai kalar fuskar da ikalla. Bayan kalar fuskar da ikalla kuma hawa ne, illar wani ta fi ta wani girma. Na fahimta dai kamar kowane rukuni na jama'a ko kowace irin mu'amala ta jama'a za ka iya samun kaso ɗaya ko biyu na masu ɗabi'ar gwaska. Ai ka san duk wani abu da da Allah ya yi, za ka samu akwai fuskar tausayi, akwai fuskar mu'amala da kirki da kyautatawa, akwai kuma fuska da take kuma wani akasin haka. Wani abun ana yin sa ne don a kare mutunci da daraja, to amma kare mutuncin sai ake keta al'ada ko shari'a ko sai ake kaskanta ɗan adam. Bugina wuce gona da wani abun ana yin sa ne don a kare aƙida ta addini, ba wai a'a shi ya kashe ranka bane don ya ji daɗi. A'a, shi yana kallon an gaya masa kai kafiri. Don haka rayuwarka ba ta da wani amfani. ya halatta. Tsananin soyayyarsa da Ubangiji shi a nasa tunanin. Ike ganin dan me wanda ya saba Ubangiji za a bar shi ya rayu, ko dan me wanda ya zo ya shiga gona ta akan sana'ata zai rayu. Zan bar shi ya ci gaba da yi. Su masu sana'a ai ba su fiye kisa ba gaskiya, sai dai jan kunni. Ta wace fuska? Gashi nan na gaya ma, ko ka je abin ya ƙi yiwuwa, ko ka yi abin ya kwaɓe, ko ka yi abin ka je ka kwanta rashin lafiya, ko ka yi abin a kore ka ma daga garin gaba ɗaya, ba sai kana garin zan je aiki gida ka so ba, ko zan ba da magani ka bayar ba, ko kuma a'a maƙocina ne kai ne ina malami wani abu ya haɗa mu. To ka san mutane akwai waɗanda suke raina masu magani da malamai da irin wannan. Su so suke tunda Allah ya baka wani girma, to bari su zo su keta ka. Bari su zo su keta ka. To garin su keta ka, kai kuma sai ka ji ba za ka iya haƙuri ba. Sai ka ce kai ma bari ka nuna masa matsayin. Bari ka nuna masa matsayin ka. To a garin nuna matsayin nan, gaskiya wani zubin akan wuce gona da iri, ɗabi'ar gwaska takan bayyana a nan ɓarin. Sarki, yawanci nakan cewa masu irin wannan ɗabi'a ba sa tuna ranar gobe alƙiyama, musamman musulmin cikin su. Suna tuna, ai akwai wanda su suna yi ne ma don gobe alƙiyama. Yanzu kamar masu fuskar addini ba suna yi ne, su suna ganin ma wani aiki suka yi wa Allah ba lahirar su suke gyara. Yanzu mu'tazilawa da gangan suke jujjuya abubuwa, ai ba da gangan ba ne. Yanzu misali, bari in kawo maka wata gaɓa. Wannan gaɓar zan faɗe ta ne domin in wayar da mutane. Idan ka ɗauki ƙungiyoyinmu na addini, ina yawan kafa musu misali da su, saboda su ne rayuwarmu kuma su ne matsalarmu. Su ne rayuwarmu, su ne matsalarmu, saboda me mun ɗau amanna mun ba su. Sun ɗauki amanar rayuwa? An ba su. Idan ka je gurin ɗan Shi'a, idan kuna hira da shi, zai gaya maka cewa shi fa yana kare manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da iyalin gidan manzon Allah. Don haka kowaye kai idan ka taɓa su, to ka zama abokin riginsa. Idan ka je gurin ɗan Izala, zai gaya ma yana kare janibi ne na sahabban manzon Allah. Kowaye kai ka taɓa sahabban manzon Allah ba zai kyale ka. In ka zo gurin 'yan ɗariƙa, babban matsalar mu biyayya, da malamin da ya kamata mu bi, da wanda bai kamata mu bi ba, da maganar da ya kamata mu ɗauka, da wacce bai kamata mu ɗauka ba. 'Yan ɗariƙa duka in mun yadda da malami sai ya gaya mana mu karɓe ta. Ko da fa wannan maganar mun san ta saɓa wa Allah da ma'aiki, amma in ta biyo ta kan buƙatar malaman mu sai to waye dan Allah yake yi. Amma fa ka sani, aminta da yadda da wannan malamin na Allah ne. Shi yasa? Ai ba kana bin malamin bane dan shi. A'a, ka yadda malam wane na Allah ne, waliyin Allah ne. To ya wali zai saba Allah?
wannan imanin yasa ake bin sa ido a rufe. To ai waye yake yi da gangan? Ba duk wanda ka ga yana aƙida komai rashin fahimtarka da aƙidar ba wai da gangan yake ba. Kai ne kake kallonsa da gangan. Da zai fahimci in ya bi wannan aƙida wuta zai shiga wallahi ba zai ba. Ko mutum kafirci ka ga yana yi yanzu ba ana ta rigima tsakanin kiristoci musamman na arewacin Najeriya da mu musulman arewacin Najeriya ba. To abin da su kiristocin suka kasa ganewa ba su da wasu ‘yan uwa sama da mu. Su ‘yan uwansu kiristocin fa na Najeriya ba fa ‘yan uwansu ba ne na asali. Kuma wallahi ba za su taɓa ƙaunarsu ba, ba ran da Inyamuri zai ƙaunaci wata ƙabila ta arewacin Najeriya ba Kirista ba ko me kai. Kuma fa wayannan kiristocin da kake kallo musamman na ɓangaren Jos su ne fa asalin Bahaushe. Kuma ai wasu abubuwa ne na siyasa da rikici na addini duk ya kaɗe su daga nan garuruwanmu suka yi can. Tsawon tarihi. Mu kuma Fulani da muka zo muka gaje garuruwansu. Su suka haƙura suka tafi. Ba haƙura suka yi ba, ai abin ya fi ƙarfinsu saboda lokacin da ai ka ɗeba ƙabilarka ko iyalinka ka yi hijira abu ne mai sauƙi. Saboda wani dalili na rayuwa ai su ne asalin Bahaushe. Mu da kake ganin mu nan daga ni har kai ka duba tsinin hancin mu mana ka gani ai ba ni Bahaushe Fulani ne mu amma yanzu dole mu ne muke wakiltar Bahaushe su kuma asalin Hausawan sun zama ba Hausawa ba wasu ma duk sun zama wasu yaruka daban-daban da haka ba asalin su za a ga mutanen ƙasar Zaria ne mutanen ƙasar Kano, ƙasar Zamfara daga nan suka yi hijira duka suka yi can ƙasar Bauchi ina ne duka saboda rikici na mulki da rikici na addini. Suka watsar da harshen suka watsar da suka tafi can domin mai maslahar su ta rayuwa. Mu da kan Gwaska. Sarki idan muna maganar Gwaska kusan a iya cewa ya fantsamu kowane ɓangare musamman wannan shimfiɗa ko nan bayanai daga kwararru. Sarki a yawanci nakan ce ta ake gane ko ta za a ƙauracewa masu na ɗabi'a ta Gwaska. To yanzu gashi ka zo batun malamai. Ban san me sarki zai ce bata fuskar fahimtar malaman da kuma rungumar kowace idan aƙida da mutum yake gani ita ce daidai a gare shi. To ai yanzu dai za a ga gwamnatoci ma da jama'a sun fara gane tsaurara abu ba wai ɓangaren malamai kaɗai ba. Tsaurara abu shi yake jawowa wani zubin mutum ya zama Gwaska na ɗaya kenan. Na biyu tsananin son zuciya yana ja mutum ya zama Gwaska. Na uku cin haramun. In dai mutum zai ci haramun to ba zai zama mai tsoron zuciya za ta ɗauke za ta ke kashi. Na uku son sai na mulki wane da wane. In an ce sai na mulki wane da wane ba magana ce wai ta ka'ida ta masu mulki ba. A'a har matarka da kake tare da ita har ɗanka da ka haifa. Domin wata akan sai ta mallaki gidan da take ciki ko sai ta kashe ɗan kishiyarta. Sai ta je a yi masa asiri ya bar gidan ko garin ko ta kulla masa wani mummunan sharrin ko wata matar babar kama bata isa ta je gidan ka ta rayu ba saboda tana jin ita tafi cancanta da gidan. Wata kuma uwar bata isa ta bar matarka ta saki ba saboda tana jin wannan mata ba fa ita ta haifar mata ɗan ba. Duk ya danganta da buƙatu. Wani a unguwa ne yake jin kawai shi ne isasshe a unguwar bari ya zama kawai shege. Ba wani wanda ya isa ya motsa sai ya buge shi ko ya kashe shi. Shi ɗan daba ne ko kaza ne shi wani a kasuwa ne. Akwai gwaskaye 'yan kasuwa ai mun yi bayanin su. Na je na yo abu na odar kayana ko na buɗe kamfani na ina siyarwa kai sai ka ga na zo na kashe kasuwan naka sai ka ji aya haka. Kai kayan ka su ki motsa sai ka ji an ce anya kuwa na ba kawar da shi zani ba. Kawai. Ai rashin imani shi yasa tarbiyya ai take da amfani a cikin rayuwa.
ka kula dukkan wannan matsalolin in ka kalle su matsaloli ne na tarbiyya. Shi yasa ku mata abin a kanku yake, da ku nake magana mata. Saurari bari in ƙarasa. Mata ku mata, da ku nake magana mata ku kiyaye, domin ku ne kuke afkawa cikin aure ba tare da cikakken lissafi ba. Domin abu uku ne yake sa matan yanzu su yi aure: kuɗi, soyayya, a'a na daɗe ban aure ba an wa wance da wance da wance aure ni ban ba. Maimaita? Na'am. Ko ya isa? Maimaita. Na'am. Farko abin da yake ja matan yanzu su yi aure: kuɗi. A'a na gan shi da kuɗi da mota, an ce mai arziki ne da wadata, zan je na huta. Abu na biyu soyayya, ni ina son sa ya yi min. Ko ya yake? Ko ya yake. Abu na uku, ni wance da wance ta yi aure, sha'awa ta dame ni a gida, ko ane min gori ko kuma gidanmu ya yi min zafi, iyayena sun hana ni na saki. Don haka kowane tarkace in ya zo sai mace ta kawo gidansu ta ce za ta aura. Domin kashe gobara kan da Bahaushe ke to mata ku yi haƙuri, wallahi ku sani ku ne ƙashin bayan al'umma. In ba ku gyaru ba, ba wani ɗa da zai rayu a duniya. In ba ku gyaru ba, ba wani ɗa da zai gyara a duniya. Su ne kullum. Su ne, to ai ita ta raine ka, ita ta haife ka, ka rayu tsakanin cinyarta da ƙirjinta, ka rayu tsakanin kafaɗar yayyanka da cinyarsu da ƙirjinsu mata, ko maƙotanku ko ƴan uwan mahaifinka ko mahaifiyarka, namiji ne zai raine ka, duk yanda kake mace ce za ta raine ka. To wannan matar in ba ta samu nutsuwa ba, in ba ta je ta kai kanta gidan da za a yi tarbiyyance ta ba, in ba ta auri wanda zai ce mata yi bari ba, ka gaya min yanda kai za ta iya koya maka yi bari. Sarki, na yi tunanin da kai maganar tarbiyya abin ya ta'allaka ne ka ci kan tauhidi. Kaɗai ta Allah shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Rashin dasa tauhidi a zukatan al'umma shi ne ke kawo su da kowace irin hanya don su mallaki son zuciyarsu. To matar da ta je ta auri namijin da ba shi da tauhidi, ka ga yanda nata tauhidin zai tsaya, ya nemo haramun ya ba ta. Ya nemo haramun ya yi mata sutura. Ya nemo haramun ya ci maniyin ya sa mata a jiki ya zama ɗa. Ya nemo haramun ya gina mata gida. Ya komai, ko kuma haram da halal yake nemo. Ake haɗawa. Dole iyaye su kula wa za su ba wa ƴarsu. Za ka ga abin ciwo a unguwa, yarinya iyayenta sun kawwaye ta, sun mata tarbiyya tsawon shekara 20 nan da nan ba za ta iya motsawa ba, amma idan wani ya auro ta zai iya kai ta gidansa yau da daddare, gobe in ya fita ba ruwansa da wa zai shigo gidan ya yi hulɗa da wannan yarinya. Ina za ta fita ta je? Ba ruwansa. Ya suka kan wancan amana. Ai da yawa mata a gidan mazajensu suke lalacewa, saboda ana ɗaukar mazan da bai dace ba ana aura wa ƴaƴa, me ake cewa nagartacciyar mace, sai a ɗauki namijin da bai dace ba a aura mata, je ya watsar da ita kamar karya. Ka je unguwanninmu ka gani yanda mata suke rayuwa. Sarki, a wannan gaba fa yawanci a iya cewa laifin na matan ne, suna cewa su ba za su yi auren da babu ƴanci ba, ma'ana kamar suna ganin an ba su dama ta freedom rayuwarsu kamar da ɗan namiji. To ai shi yasa nake gaya musu muhimmanci, ita mace uwa ce, ta wuce haka. Ko yau aka haifi mace sunanta uwa. Ta wuce wannan tunanin nasu da suke, ai suna ƙasƙantar da kansu ne, suna da kansu ƙasa. Ai ta mace uwa ce. Ka je ka duba duk tarihin duniya da dangi na duniya, ko a danginku za a ga yanzu akwai wata tsohuwa da take zaune, ita take juya dangin, wala Allah ma auro ta aka yi a dangi. Ba a komai sai da shawararta. Mu je gurin Hajiya wance, mu je mu gaya wa Hajiya wance. Ko jiya za mu yi wani naɗi a stadium na ba da shawara kar a yi,
wanda ya abinci ya ai akwai wata kakarsa ko ƴar uwar babu mu je a gaya hajiya wanci me ake nunawa tasirin ƙarfin mace idan ta mai da kanta mace. To sarki ana zan Shi kuma namiji fa lalata mace yake ba ruwansa. Duk inda namiji yake wallahi mata su sani mace in ba ta yi a hankali ba ba ta nemi wannan mazajen dai da kuke jin haushi wanda za su kulle ku a gida, wanda za su hana ku yin abubuwa na rashin mutunci, wanda za su sa ku a kan ƙa'ida, wanda in sun samo za su kawo, in ba su samo ba za su zo su ce ku yi haƙuri. a faɗa muku gaskiya. Su ne fa waɗanda za su gina rayuwarku ku zama mutane nan gaba. Masha Allah, sarki yawa lokacin shirin ya cin mana sai a yi salama da masu To sauraro. jama'a assalamu Masu kallo da sauraro yau ma anan za mu ja linzamin shirin a madadin sarkin kasuwar maganin gargajiya na jihar Kano. Shugaban cibiyar take nazari da bincike akan mutum da rayuwarsa wanda na Salisu sun ɗan mai ganye. Adam daga nan ABN 7 TV nake cewa mu tara almakon in Allah ya